shine yasa sai kaji wata rana kawai mutane sai su zauna sai su ce sun tsige liman kawai sun cire shi yayi musu abin da ba su so ya fadi maganar da ba ta yi musu ba shikenan kawai sun cire shi wani dan boko ayi mun hakuri ɗan boko kuna da yawa a waje wani dan boko kawai yazo ya ce ya tsige liman kaga ai ba ladabi ba ladabi Allah ya gyara mana to amma abin da yasa saboda shike biyan sa shi ya nada shi shike biyan sa